tashin hankali wanda ba a sa mashi rana bakon Ali Kansila da Ramadan Garba Ramadan haraba rana a wannan rana ta Litinin a birnin Katsina Dukko tsakanin Ramadan Garba Ramadan na bangaren Jamus da shi da bakon Ali Kansila na bangaren Gurmada. Tafiya maganin gari mai nisa, ubangiji Allah shi kyauta wannan tafiya, Allah shi bawa mai rabo sa'a. Kareya gocewa targaɗe da tsagewa kashi Allah ya kiyaye, amma faduwa ko gaba ta zo daidai ne. Hausawa na cewa faduwa a dandan dambe, wanda ya faɗi ya cika dan dambe. Idan baka faɗi ba baka ma san kana damben ba, ita dai wannan dambe za ta iya bada mamaki kamar yadda ake kallo. Allah shi kyauta, Allah shi kiyaye. Mu kam dambe zala iya kan mu dauka da dawa, amma da Allah Allah ya ba mai rabo sa'a. Gashinan ana yi, yan kallo na ihu, yan kallo na ihu, Allah shi kiyaye, yan kallo na ihu, Allah shi kiyaye. Ramadan gata cikin tsakiyar daira a yayin da suke fafatawa tsakanin shi da bahagon Ali Kansila amma shigata a daidai tsakiyar dairar filin a lokacin da ake tsakiyar gaba ta iska. Ayan kalokau sun dauki shewa a cikin wannan fili, sun dauki shewa. Allah shi kiyaye. An sha ruwa, an dawo a filin daga tsakanin Ramadan Garba Ramadan na bangaren Jamus da bahagon Ali Kansila na bangaren Gurmada. An dawo wannan dambe, Allah shi kiyaye ɓace rana. Allah shi kiyaye ɓace rana. Alƙalan wasa sun raba wannan wasa, sun ce a bari haka nan a taya a nema abinci, tun da shi dabba ba fada bane wasa ne, amma kuma mugun wasa mai wuyar ganewa. Dambe tsakanin bakon da bashirawa da Musa Dogon Ebola.
shagon jami'in banki ka daga ado ta yanka hannu yanzu ka ba shi taka ya ba shi wannan tuta kowa ya tafi ka yi tashi kan da kallo kai ko shagon mama an busa wannan wasa na mota domin ci gaba da shi wannan wasa inda ba za ku manta ba masu kallon mun gaya muku a baya Arewa yau take cika wasa na uku ta yi nasara a wasa biyu ga na uku a filin daga. Kudu kuma wasa na biyu kenan ta yi rashin nasara a wasa na farko ga kuma wasa na biyu tana dokawa a daidai yanzu. Yayin da Gurumada ta buga wasa uku ta yi nasara ɗaya da rashin nasara biyu. So gashi nan an ci gaba da shi wannan dambe a filin Dr. Mamman Shata da ke garin Katsinan Dikko Open Air Theater. Aminu Nasta na ɗan auta shi ne yake kula da wannan gidan dambe. Alƙalin wasa Badarin Boda ya busa wannan wasa ga damben da tsakanin shagon Jamilun Bangi na bangaren Jamus da Jabbeza da kuma biyu na dan Sama'ila da Bulan Beza daga bangaren Kudawa. Ga sunan a cikin da'ira suna ta wannan fafatawa kamar yadda kuke ji da gani. An ba su katin gargadi daga hannun alkalin wasa Badarin Boda ya daga musu dorowar kati na gargadi cewa an tsallaka minti daya babu wanda ya kai nushi a tsakaninsu. Biyu ya kai hari ga Jamilun Bangi. Sama'ila shagon Jamilun Bangi daga jihar Neja sai bin Sama'ila daga jihar Kano shagon Jamilun Bangi daga jihar Neja wannan dambe da ake bugawa mana girma gwamnan jihar Katsina da ta duka umaranda da mamartaba sarkin Katsina wannan gari Allah ya kawo alaji da bangi da katukan mamaya ya ce zai sha abin da albarka a yi a gaban shi ga nan ga sadakin jamawa na ƙasa aladin sani abin ka zama shi na zai saka albarka ga mai masaukin baƙi dirbi magajin dirbi shi ma yana tare da wannan baƙi namu alhaji mamur ɗan galadina shi ma gashi nan dai kamar yadda kuke gani gida ya ɗauki harama al'umma kowa ya zuba ido ya ba mu idan shi abinci a sha kallo mu kuma masu yan dauke da yadawa gashi nan muna yadawa an ba da umarni domin ci gaba da shi wannan dambe kamar yadda kuke gani turmi na biyu kenan kuma gashi nan an dawo bayan ai shagon Jamilun Bangi ya dafa hannunsa ƙasa. Biyu na dan Sama'ila ya yi nasara. Arewa ta yi rashin nasara a karan farko hannun shagon Jamilun Bangi inda Kudawa suka samu nasara a karan farko a wasa na biyu a wannan farfajiya. Ya kama Jamus na da nasara biyu a cikin wasa uku. Kudu na da nasara ɗaya a cikin wasa biyu, Gurumada na da nasara ɗaya a cikin wasa uku. Haka dai ake ci gaba da fafatawa, ku biyo mu don bai zalla domin ci gaba da kallon wannan fafatawa daga Katsinan Dikko. Yanzu ya koma shagon da tajeni ba, ya koma ɓangaren kudu, kuma za mu ba shi wanda ya kaddamar da wannan abu a isar da ake su. Jama'a assalamu alaikum. Ina fatan kowa kyakkyawan zato da fatan alheri.
wannan yaro wanda ake kira a da shagon mai kabasara yanzu ya koma garkuwan shagon bata jemu ba. Daga yau ya koma cikakken ɗan kudu gaba da baya 100%. Saboda haka ga sako zan fada daga Alhaji Tanko ciyaman na kudawa duka da baki daya. Alhaji Tanko ya ma cewa shaƙe ya koma ne daga yau. Kudu kuma kun tsaye da muke tsintsiya maɗaurin kiɗa. Bayan haka mun aishi wannan yaro bisa ga amana. Undisclosed amount ba wai mun yi saboda kuɗi bane ko wani abu, mun yi saboda ra'ayi ne. Sauran bayani kuma mu da shi ne ya rage. A ƙarshe ina so in gaya muku akwai kudawa wanda suka ba da gudunmuwa daban-daban wanda babu lokaci da zan iya gaya muku yanzu, sai dai in faɗi guda 1, 2 zuwa 3. Akwai babba ɗan kyari ya ba wannan yaron naira 30,000. Akwai Alhaji Tanko ya ba wannan yaron 50,000. Akwai Aminu mai unguwa shi ma ya ba shi naira 30,000. Wannan kuɗi na shi ne halak malak da aka aiko mashi daga ko ƙungiya. Sauran kuɗi wanda suke tare da shi ba sai na gaya muku bisa ga amana. Wannan namu ne tsakaninmu da shi. Ina fata 'yan kudu ku taya mu murna, ku mai da shi ɗa. Gashi ne ya zama cikakken ɗa. Saboda haka yanzu shaƙe ya koma garkuwa na shagon bata jemu ba. Ubangiji Allah shi ta mu sa'a, Allah shi ba mu na. To mu je da mu je